Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a dandalin adabin Hausa. A cikin darasinmu na ƙa'idojin rubutu, wannan shine darasi na 20. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan shafi, za mu so ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. A darasin da ya gabata, mun ambaci wasu rukunin kalmomi da ba a haɗe su ko kuma rabe su da kalmomin da suka zo kafin su ko kuma bayan su a cikin rubutu. Na daga ciki kalmomin dirka wanda suka haɗar da ne da kuma ce, wanda waɗannan kalmomi suna zuwa ne domin bambance ko kuma fayyace jinsin suna ko kuma adadi a cikin jumla. Sai dai wannan wani guri ne da yawa da masu amfani da kafafen sada zumunta na Facebook, Twitter, Instagram da kuma makamantansu ke tafka kurakurai wajen rubuta su. Mu kalli waɗannan jumloli masu zuwa. Ni ne nasara, kai ne kai nasara, ke ce kika yi nasara, su ne suka yi nasara, shi ne ya yi nasara, ita ce ta yi nasara. A cikin wannan jumloli za mu ga cewa kalmar ne da kuma ce ba haɗe su da kalmomin da suka zo kafin su ko kuma bayan su a cikin rubutu ba, wanda kuma wani ce hanyar da ta dace kowa ya amfani da ita wajen rubuta wannan kalmomi. Ba kamar da wasu ke yi a yau ba, yayin da suka tashi rubuta shi ne sai su rubuta shi ne, ko kuma yayin da suka rubuta ita ce sai su rubuta ita ce, ko kuma yayin da suka tashi rubuta mu ne sai su rubuta mu ne. A nan za mu ga tasiri da kuma muhimmancin haɗewa da kuma rabewa wajen rubutu, ba don komai sai don fito da ma'anar da ake son fitowa a wajen rubutu. Da fatan za a kiyaye da wannan ka'ida. Kuma yana iya bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma aiko da tambayoyinku a sashin da aka tanada don bayyana ra'ayi a ƙasa. Ku ci gaba da kasancewa a dandalin adabin Hausa domin amfana da abubuwan da muke yaɗawa. Mun gode.